Babu ruwanmu. Gwamnatin tarayya ta musanta yin ƙarin farashin man fetur. Gwamnatin tarayya ta fito ta yi magana kan tashin gwauron zabi da farashin man fetur ya yi a ƙasar nan a jiya Laraba. Ministan yaɗa labarai ya bayyana cewa ba gwamnatin tarayya ba ce ke da alhaki kan ƙarin farashin da NNPCL ya yi. Muhammad Idris ya buƙaci 'yan Najeriya da su ƙara haƙuri domin nan ba da jimawa ba farashin man fetur zai sauka. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa ba ita ba ce ta yi ƙarin farashin kuɗin man fetur. A ranar Laraba ne dai kamfanin NNPCL ya ƙara farashin man fetur zuwa $1,030 a Abuja, Naira 998 a Legas, 1,070 a Arewa maso Gabas, 1,025 a wasu jihohin Kudu maso Yamma, 1,045 a Kudu maso Gabas da kuma 1,075 a Kudu maso Kudu. Gwamnatin ta ƙara kuɗin man fetur. Da yake zantawa da jaridar Daily Trust, ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na ƙasa, Muhammad Idris ya yi bayani. Muhammad Idris ya ce ba gwamnatin tarayya ba ce ke da alhaki kan ƙara kuɗin man fetur ɗin. Me yasa NNPCL ya ƙara farashin fetur? Ministan ya bayyana cewa NNPCL ya yanke wannan shawarar ƙarin farashin fetur ne saboda abubuwan da ke faruwa a ɓangaren makamashi. Ministan ya jaddada cewa ba gwamnati ba ce ta ba kamfanin umarni ya yi ƙarin domin yanzu ta daina ƙayyade farashin man fetur kamar yadda aka tanada a dokar masana'antar man fetur. Muhammad Idris ya ce tun da tsarin biyan tallafin mai ya ƙare a watan Mayun shekarar 2023, NNPCL yana biyan wani kaso ne domin kada farashin ya tashi sosai, amma yanzu ba zai iya hakan ba saboda asarar da yake yi. Ministan ya buƙaci 'yan Najeriya da su ci gaba da nuna fahimta ga kamfanin NNPCL da gwamnati, inda ya tabbatar da cewa nan gaba kaɗan farashin zai sauka.